gani in Allah ya awu dan halal. Hello. Mazan kana ina? Yanzu mota zan shiga kenan ta isko ka wallahi. Ka ga ciyasa fanson mata nan su yi complain. Wallahi da gidan solar nan ya kone goma gida na cika. Ko in sai gaba ɗaya. Ban son matan nan su yi kunya. Ko kaɗan ban son su yi kunya. Yanzu turo ma 1000. Yau ina zuwa. Za a lota shi. Ya ake ciki bashari? Babu. Ka koga ko ni haka na tashi tun jiya cikin haka wallahi. Amma bari in ba ku naira 20 ko gari ku sai ku mai wuce. Ka san gari matsala. Idi bai lafiya. Kuma a to idi akwai buro ba ka magana ka tashi. Ni haka namu ne wai. Ciwon ciki. Kai ku jika mai ta gargasa da Allah shashi. Da Allah. Da hikka ban guri da Allah. Banda ko asi ka wada musu ha. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauki. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.